Ina masu sai da data? Shin kana sai da data ana ɗauka ma kuɗi kuma data ba ta sauka? Shin ina masu sayan data? Kana siyan data? Ba ta maka quality? Ku garziyo application ɗinmu mai quality mai inganci mai suna GT Mobile Data. Za ka iya siyan airtime ka biya kuɗin makaranta na waye ko leko ko MBIS sannan ba iyalin ya tsaya ba. Za ka iya zuwa mai subscription na TV ko ka biya kuɗin NEPA. GT Mobile App duniya ne. GT Mobile Data. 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 Za ku iya sauke manhajar GT Mobile Data wayoyinku na salula masu Android sauke ta Play Store. Masu iPhone a App Store mun aje muku link na wannan app din a asan wannan bidiyon. Masu so a yi musu talla za su iya tuntubar Noble Organization domin shirya musu nasu ta ɗumi